abba ya kada suna na abba ibrahim kamar ko yadda kowa sani in kiya yakubu adamu kociya to masha Allah gaskiya sai dai in ce na ji daɗi da Allah ya bani wannan abu ba iyawata ba ba ƙarfina ba dabara ta ba wayona ba Allah ne mai ikon yi shi Allah ya nufa nima ya bani sa'a da rabo har na kai ga wanga samun takuba. Abba mun ga a shafukan sada zumunta akwai hotuna da wasu bidiyo aka rika nuna inda Yakubu zai wato isaka abokin karaka zai ketaro katanga kai ma ka ketaro katanga tare da shi wannan da gaske ne an yi shi ko kuma mutane suka yada? Wannan ba ni bane. Na'am. Ka san akwai wani yaron sai na nan wanda aka fi sani da Mudi. Za ka ga shi ma yana sa irin wanga furula. To shi ne yaron Isiyaka wanda aka fi sani da Muji din nan wanda ya rike Sale Dauda. Shi ne kenan ba kai bane? Ba ni bane wannan. Na'am. Ni ban taba ƙetaro katanga ba. Na'am. Sai aka zo wannan karawa ta ƙarshe tsakanin kai da Isaka. Mun ga kana rike da wani ƙaho wanda kai sai da aka yi ta gumurzu ma ka hanyar yarra ka shafa mushi. Za mu iya samun ƙarin bayani game da wannan ƙaho naka? To wannan ƙaho sunan wata waƙa da ake cewa abun wani sirri ne. Na'am. Abin da za ka waɗi kenan? Na'am. To amma me yasa kake neman ka shafa ma abokanin karawa kashi? Ko da cikin tsarin ne? Duk cikin tsarin wasa ne. Na'am. Mana. Na'am. Dan shi wannan duk yana hutuwa ne. Ai kaga ba ni kadai ne nake da ƙaho ba. Kowa yana da ƙaho amma kowa in kaga akwai kalan nasa. Da aka zo wannan karawa Abba farawa sai mutane suka ga har Isaka ya tsone ka. Mutane suka rika jin tsoron watakila tun lokacin ma sa'a ta faɗi. A wannan lokacin kai baka sare ba kana da sauran ƙwarin gwiwa a bancin an tsone ka? Ni kon nake da ƙwarin gwiwa ƙwarai. Tunda wannan tsolewa ne akwai likitoci duk suna gurin ko me ya faru in hannunka ne aka murɗe ma za a kai ga gurin nan a baka ɗan lokaci a gyara ma. Tabbas dan tsogalewa ce. Amma kuma da na je gurin nan aka gyara min na dawo lahiya lau na jini. To amma kamar lokacin da ka zo koko wannan Abba kana da ƙwarin gwiwa ganin cewa Isaka ya kwashe shekara ba iya kada shi. Me ya ba ƙwarin gwiwa cewa ka zo da ƙwarin gwiwa dama za ka iya kada shi? To ka san shi wasa sa'a ne. Kowa da yake tahowa wasa, kowa da ƙwarin gwiwa yake tahowa na kan wannan ƙudiri. To amma kuma ka san abin rabo ne. Duk yanda za ka taho da himma, Allah ya sa ba za ka samu ba, hakanan ne sai haƙuri. Sai dai wani lokaci. An sha ganin ba so ɗaya ba kun sha kokowa da Isaka ni na shaida inda kokowa Isaka su tare ka da ka. A shekarar bana menene sirrinka da yasa kai wannan nasara kake gani? Sirrina daga lillahi ne. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Shi ne ya bani iko ne wannan to kayi sirri. Na'am. Ya ka fahimci wani lokaci ka fahimci ka kada shi wanda har sai da a gani kai ma kusan ka durƙusa kana shirin zuwa ƙasa kuma aka ga ka kada? Wannan ai kowa ya ga yadda ta kasance tunda an haska a tele gashi mutane a cikin fili in kai ba gani ba wannan ya gani in wancan bai gani ba wancan ya gani ko kowa sai aka tai rama ka san an ce abin rabo ne. An tai rama Allah ya bani rabo mun tai kamar ni zan faɗi to Allah ya tsaye da ni shi ya wuce. To kaga in ba Allah babu wanda zai iya wannan. Tun da aka fara koko wannan sai mutane suke ganin abinda ba a saba gani ga al'ada ba Abba yana da bakin baki har da wani abu baki a cikin bakin shi yana mamulawa. Menene wannan? Wannan na'am. Ta hayo zan kuma maimaita ma wata magana ne. Na'am. Wannan kamar wannan waka da na ce ma abun wani sirri ne. Na'am. Abin sirri ne. Na'am. To Abba gashi kai wannan nasara. Isaka sai da ya kwashi shekara nawa yana ɗaukar takobin nan. Yau Allah ya saka kada shi. Shi a wancan lokacin ya sha alwashin cewa shi zai ta kadawa har illa ma sha Allah yana ga ko da ma zai yanzu wani buri ne yake gare ka bancin wannan takobi na farko da ka ɗauka? To ka san shi takobi
rabo ne na ubangiji. Ba kai ne za ka tsara kanka ba ko nawa ka ce za ka ci takobi kaza ko ba haka ba. To ni ma dai abin dai da zan ce ina wa Allah godiya. Allah ya bani takobin nan, gaskiya na ji daɗi. A koda yaushe ina fatan wani ɗan wasa ne wanda muke tare, shi ma Allah ya ara mai wannan dama, shi ma ya samu. Ba in dinga samu koda yaushe Allah shi ke ba da. To yasa in kana tare da abokai su ma ka rinƙa musu fatan alkhairi, ba kullum kai ba. Dole in kai wani ne, dole wata rana kai ma abin nan zai baka, haka nan ne. Allah shi ke bada. Abba, duk da haka mutane sun ga kamar Allah ya maka hikima da kwarewa da dubaru da diya na cikin kokuwa. Ya ne aka yi, ina ka samu wannan kwarewa? A nan Nijar ne ko kuma ka je wani wuri ka koyi wannan kwarewa ne? To abin daga Allah ne, kuma duk wannan takane da haga ina yi ko mai gidana ne shi ke ƙara mun ƙarfin gwiwa a koda yaushe. Wani fa? An ka ce za mu yi artandama, to a koda yaushe dukanmu nan yaran shi, to kowa za a hutu. An ce ma lokaci ya yi, za ka kowa ta wajen aiki don ba wasa. An ce aikin mutum ibar sha mai don ka a gane ba nashi ba ne. To a koda yaushe za ka ga yana ba mu training daidai bakin gwargwado iyayen da muke iya ɗauka. Da kai na ce ma mai gida na, ai ka san kowaye, ba sai ne bayani ba. A sai kai bayani mai saurari, ni na sani amma mai saurari bai sani ba. To shine Yakubu Adamu, shine a wani lokaci za ka yi an ce Abba Ibrahim, wasu ce Algurgeze Yakubu Adamu Kociya. Yaron Yakubu Adamu, haka ne. Na'am. To Yakubu, da ka zo ka samu wannan takobi kenan a lokacin sai da ka tuno da Yakuba, tunda ai ba so ɗaya ba wanga ya saka da shi. Ai wannan wasa ne, kan ya kada shi ya fara kare shi, duniya ta gani. Kawai shi ka san komai lokaci ne. Tiyan da kake takama da kowa ne kai, in Allah ya riga wa kawo wani to sai hankuri. Wai da mai gida kowa ne ba sai nema ma bayanin shi ba. Wai da mi Abba ke takama? Waɗansu suna takama da boka, waɗansu suna takama da malam. Shi Abba da me ke takama? Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da addu'a iyaye. Dan inda iyayenka za su yi ma addu'a, inda kana kyautata musu, to in Allah yadda ka ga daidai. Dan inda iyayenka suna raye, to ka kyautata musu. Dan addu'a su karɓaɓɓiya ce wajen Ubangiji, inda da sa'a da rabo. Kana ga su ne sirrinka? Masha Allah. Na'am. Abba, mace ce kalmar ka ta ƙarshe, ko kuma in ce an samu ga al'ada an sani sarki na samun kyaututtuka da waɗansu abubuwa. Mutane sai suke jin kamar yame ba a samu kyaututtuka bancin kyautar da aka baka waccan ta ƙasa. Ko za a yi cewa mutane ba su yi maka alheri ba ne, ko kuma mutane sun mun alheri. Mana. Kuma akwai wani alherin wani bai so a sani a can hilin, wani sai an tauna. Haka nan ne, amma alheri masha Allah, alhamdulillah, na samu alheri maka. Shawararka ta ƙarshe ga matasa waɗanda suke da burin su masu zama zakaru a fagen koko gargajiya, wacce shawara kake ba su, me ya kamata su yi? To matasa, abin da ka sa a ranka kar kai wasa da shi, kowane iri ne, wai ba kokowa ba kaɗai. Inda aikin ka ne ko wasa ko menene, to ka sa a zuciyarka, kar kai wasa da shi. In lokacin artandama ya tashi ka motsa, ko ba yawa ya fi a ce ka zauna haka nan. Duk abin da ka riga ka sa a ranka, to inda Allah ya kama ma, in Allah yadda abun nan da ka sa a ranka, insha Allah kana neman shi. Kalmar ka ta ƙarshe Abba, albarkacin wannan fira da kai da gidan tashar DW, kalmar ta ƙarshe game da abin da ya shafi koko gargajiya a Nijar. Kalmar ta ƙarshe, to sai in ce alhamdulillah, masha Allah. Allah, mun gode masoyanmu da wannan farin ciki da suke nuna, kuma mun ji daɗi. Mun gode alsaka da alkhairi. Abba, sai in gani ka ga kanan kamar ɗan kaɗan, kamar nima in na shiga zan iya kada ka. Abin daga zuciya ne. Allah shi ba baka da abin da baka da iko. Ka shahe ma mutane hawaye. Allah ya tsare ka da tsarewa, sai Allah sa a gama lafiya da iko Allah. Dole. Mai gayya mai aiki ko wajen gudunmuwa ka kawo shi. Dai
Allah ya tsare kar tsarewa ta da samu Abdullahi ya ne ya kuma Adamu ya ne ta so mai tantabara to na ce ba a yi sai an daure ko an daure sai an shirya Allah ya tsare mu da tsarewa ta Allah sa gama lahiya da iko Allah ya yi journalist ya yi a ɗauki hoton kowa ya mai ta kawo abin mamaki Allah ya kiyaye kar kaya ya ta da Allah ku to